ina kira ga shugabanni masu satar kudin bayan Allah, masu ɗiban kudin mutane, masu mu'amala da kudin mutane, ku gina gidaje da kudin mutane, ku sai motoci da kudin mutane, ku tafi kasashen waje da kudin mutane, ku sai kadarori da kudin talakawa a lokacin da bamu da magani a asibiti, a lokacin da 'ya'yanmu sun kasa zuwa makaranta saboda kudin makaranta, a lokacin da mun gagara shiga university saboda university sun yi kaɗan kuma biyan kudin makarantar ya gagara, wani kuma yazo yana kwashe dukiyarmu yana tafiya da ita kasar waje. Akwai dabbanci da rashin hankali da ya wuce wannan. A lokacin da mutane suna mutuwa da yunwa, a lokacin da mutane suna neman abin da za su sa a baka, duk mutane ka gansu a ruɗe a gigice suna neman na kansu. Kowa idan garin Allah ya waye fita yake ya je bubbugo ya je neman abin da zai ci. Wani kuma ga dukiyar mu ya zo ya kwanta akan ta yana abin da ya ga dama. Sai dai a zo rediyo ana mai girma gwamna dan Allah ka taimaka mana ka gyara mana kaza, sai kun ce masa dan Allah kada Allah ya sa ya gyara hanya. Kuɗin shi ne ko wani kwamishina ko wani shugaba ko wani minista dan Allah, har wani wayo ya zo yana kuka taimaka mana ai kaza, kana kukan banza kana akan me? Kada Allah isa yayi, in bai yi baya koyi ranar kiyama. Mutum ya zo ya aikin gwamnati da kudin gwamnati ya rubuta sunan shi a ciki, ka ji sai ka ce kudin tsohuwarsa, sai ka ce tattasai da tumatir ya kasa ya ci riba ya zo ya samu kudin, sai ka ce noma yayi. Ya za ku rena mutane hankali? Kudin gwamnati ba kudin al'umma ba ne? Idan ba ku yi wa mutane aiki ba me za ku musu? Ko an kawo ka ci kudin mutane ne sai an zo an maka karamar murya akan zaka mutane aiki? Ka zo ka lillike mana fassa ka ce mu zaɓe ka zaka mana aiki, kuma bayan mun zaɓe ka ka zo muna bin ka Allah annabi muna bin gidanka, ba ka shigowa garin mu sai karfe 1:30 na dare, kana fita karfe 2. Wani irin zalunci ne wannan? Wallahi duk wanda ya ci kudin talakawa billahi yana da hisabi mai tsawo tsakanin sa Allah. Kuma ku sani ba a shiga aljanna da hakkin wani, ba a shiga aljanna da hakkin wani, daidai yake da karan haramtawa kan shiga aljanna. Sako ne Allah ya isa da shi.